ɗan kalli yadda za ka tsaida maganar aure. Insha Allah rabbi wannan asiri ne idan kana neman aure kai kuma ka san cewar idan kai magana gidanku ba za a baka kai auren nan ba, to idan har kai buga wannan asiri ko kuma ka biyo mu ta WhatsApp muka gwada maka ƙarin bayani yadda za ka yi wannan asiri namu mai girma. In dai har aka buga ma wannan aiki da sunanka na taurarinka, duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka yin aure. In ka har ka faɗa ka ce ina son na yi aure, sai dai a baka goyon baya 100% kuma da abin da baka da shi za a yi ma, da abin da baka yi ba za a yi ma, ba wanda ya isa ya hana ka yi wannan aure. Wannan asiri ne na tsaida maganar aure. Muddin ka buɗe baki a gidanku ka ce za ka yi aure, to ba wanda ya isa ya hana ka. Akwai mutanen da yawa suke yawan mana ƙorafi akan cewar idan suna son su yi aure gidansu ana hana su, ko kuma suna son su yi wasu abubuwan kenan gidansu ba a barin su su yi. To wannan asiri ne na tsaida magana kowace iri ce, daga kan maganar aure zuwa saida abu zuwa duk wata magana da ya zamana cewa magana ce wadda za a kawo ta, ko kuma ka kai wa ubangidanka magana ya ƙi yadda, ko kuma ka yi magana a ƙi yadda, ko kuma a gidanku, ko kuma a wani wajen, ko a ofis, ko ma dai me kake ya zamana cewar kana son kana son ka yi magana kowa ya yarda nan take a cikin sauƙi. To wannan asiri shine kankat ɗin gurungum. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiya na bana kuwa fata alkhairi kamar da yawan fada alkhairi daga sashi daban-daban jawi daban-daban muna kuwa fata alkhairi. To insha Allah za ku idan na subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda suke sabon asiri ku riga samu kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka.